da ƙanana domin taya mu murna da kuma shaida wannan dama da Allah ya bamu na ganin cewa su ma sun zo an yi tare da su. Sai mu gode ma Allah da ya bada wannan dama ta cewa in zama minista na tsaro. Ina godiya mara karewa zuwa ga babban amini na abokina ko in ce jini na gwamna mai ci na yanzu na Kogi. Ko da ni zama gwamna Allah ya haɗa ni da shi muka aminci mai ƙari tsakanina da shi wanda duk wani abu wanda zai yi zan sani, duk abin da zan yi zai sani. Don haka ba a iya shiga tsakaninmu. Har ana ce muna 'yan tawayen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mun taka rawa wadda ba iyaka tsakanina da shi wanda daga nisan shi sai Allah na san abin da muka yi, kuma shi babanmu shugaban ƙasa ya san abin da muka yi har bisa ga lokacin da Allah ya sa aka ci nasara. Da haka wannan gwamna amini na ne, masoyi na ne, wanda mai yi mara jihar Zamfara fata alheri ne ko yaushe. Da haka sai ku ƙare mana godiya, kuma shi ma ku ci gaba da yi mashi addu'a yadda ya fara wannan mulki Allah guda mai ya ƙare lafiya, kuma Allah ya bashi lokacin da zai ga cewa wanda ya tsaye ya ci zaɓe da ikon Allah. A yi handin oba shi ma ya zo ya shiga layinmu da yadda Allah. Da shugabanni na tsofaffin gwamnoni na jihar Zamfara tun daga Yariman Bakura, Mamuda Shinkafi, da Abdulaziz Yari Abubakar, da sauran manyan shugabanni na jihar Zamfara, da ita uwar jama'iyya da kuma 'yan jama'iyya da abokanina da masoyana, yarana, 'yan uwana, dukkanku ba abin da zai muku illa ya muku godiya, domin duk wanda ya gan ku nan babu wanda zai iya cewa ma kun zo, amma ga kun zo duk da rashin kyawun hanya, amma Allah ya kaddari gashi kun zo lafiya lau domin ku shaidi wannan taro da za a yi. Don haka al'ummar jihar Zamfara sai mu ce alhamdulillah. Kamar da kuka sani mun yi imani da cewa duk abin da Allah ya daidai ne. Allah ya sa mun haɗu zaɓe domin wannan damar ta samu. Ba mu haɗu ba. Saboda haka to kwace, ai mana kwace. To ai yi kwace. Zaka dawo. Saboda batu ne wanda in Allah da wannan dama za ta dawo gare ku. Insha Allah. Zaka dawo Allah so. Na ta jin bayanai ana cewa da ni da dan uwana Badaru ba mu da capacity na zama ministoci na tsaro. Dalili shine wanda ke faɗa ba su san ma menene tsaro din ba. Domin za ka yi kayan hida amma sai ya hika nazari, sai ya hika kwazo, kuma sai ya hika ilimi. Ba a nan gizo ke saƙa ba. Abu ne na in kai ka san za ka iya, kuma kana da wannan ƙarfin gwiwar da za ka yi, kuma kana da damar da za ka yi abun. Sadda muna gwamna babu hanyar da ba mu ba in daƙile harkar tsaro a jihar Zamfara, sai da aka yi kwana 100 ba a taɓa kowa ba. Muka zo aka ƙara yin wata 9 ba a taɓa kowa ba a jihar Zamfara. Duk matakan da nake ɗauka na daƙile matsalar tsaro a jihar Zamfara sai na yi wasu gwamnoni su ɗauka. Saboda mi? Saboda ina da ilimin abun. Saka abin da zan ba ku albishir a roba jihar Zamfara ba zan ba ku kunya ba in Allah ya yarda. Wannan abu da ake faɗi da ni da ɗan uwana Badar ba za mu iya ba. To masu wannan aka za su sha kunya, za su san da cewa Allah ka yi ba su ba. Kuma idan aka koma a isar da sako ko ina cewa lokaci na ta'addanci in Allah da an kai ƙarshen shi. Yanzu da sai dai mu nema a yi, to yanzu ga ne mu za a nema mu je mu yi. Don haka aka ce biri ya hau sama ga banza.
tabbata muku cewa in Allah ya yarda kamar da ake tunanin ba za mu iya ba to za a ga cewa in Allah ya yarda Allah zai ba mu shi muke nema ya ba mu ilimin da za mu iya kuma shi ne ke iya ba da ilimin da fasahar da za ka iya kada ka yi bugun gaba ɗin ba sai wani shi yasa muke shiga cikin matsaloli sai ka roƙi abu ko ka ce abu in ba wani ba mai iya kaza sai ka nemi Allah ya yi maka zaɓin abun da ya yi alheri gare ka kuma in kana neman ka yi abu sai ka nemi Allah baka ikon aiwatar da wannan abun idan Allah baka ikon aiwatarwa to sai waɗanda ke zunɗe su ji kunya don haka akan wannan kujerar da Allah ba na in zama wakili naku na Zamfarawa to ina tabbatar muku Allah da ba zan ba ku kunya ba zan zama jekadan ku wanda in Allah ya yarda za a yi alfahari da wannan jekadancin da za mu yi a Federal Executive Council insha Allah don haka ina ƙara ingiza godiya ga al'umma na jihar Zamfara da mutanen Najeriya masu mana fatan alheri da a ko'ina ana kiran mu ana mana fatan alheri ina godiya kwarai da gaske ko muna neman addu'a zuwa ga shugaban ƙasa sanata Ahmed Bola Tinubu na Allah shi ƙara yi mashi jagoranci Allah shi ƙara haskaka mashi matsalolin Najeriya kuma ya dakile su duk abin da zai kawo cikas ga wannan gwamnati Allah shi kurayar da shi gare mu da haka ku ci gaba da muna addu'a da mu da shi na Allah ya sa wannan abun da an ka ba mu da mu da shi hakkin al'ummar Najeriya Allah ba mu ikon ɗauke wannan nauyin cikin jin daɗinku ya kasance kuna kwana da idanunku biyu a duk inda kuke na gode kwarai Allah ya saka muku da alheri Allah mai da kuwa gida lafiya assalamu alaikum